da wancan mai aledan can. Sa'idu
shi ma ya ce Bashir Sa'idu baya jan aji, komai ka biɗa wajen shi zai yi mata na ji. Zancen bakin sa in ya fito hairan zaka ji. Bashir Sa'idu wallahi kayo da can hali. Bashir Sa'idu chief of staff na gidan gwamnatin Kaduna, kai ne farin ciki ga mutan Zaria. Ni Jafar zan tsaya a nan kar ku yi mantuwa, halin kirki na Bashir Sa'idu ba sa kirkuwa. A ina ce zan faɗo su har ƙarshe ko kuwa, wallahi na tabbata zan kai shekara mai zuwa. Mutunci da zumunci yan kai su ba sa boyuwa, Baba Bashir kyan halin ka ya sa na yi dimuwa. Bashir Sa'idu chief of staff na gidan gwamnatin Kaduna, kai ne farin ciki ga mutan Zaria. Allahumma salli ala nabiyyu khairul anbiya, Muhammadu Rasulillahi jagoran gaskiya. Alihi wa sahabihi ka sa duka baki daya, har ma hulafa'ur rashidina ka sa bai daya. Ka sa da Bashir da Sa'idu mai kishin Zaria, da ni Jafar Ibrahim duk mu gama lafiya. Bashir Sa'idu chief of staff na gidan gwamnatin Kaduna, kai ne farin ciki ga mutan Zaria. Thank you.